Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannan hajiya. Yawa san da zuwa. Amun lafiya? Lafiya kalau. Ya haji. Lafiya kalau. An dawo lafiya? Lafiya kalau. Alhamdulillah. Sannu fa na gode. Ga wannan ko? Na gode. Kai hadda mu? Ai wallahi na Mun gode mu. Ani ne da godiya. Allah ya saka da alkai. Na gode sosai sosai. Na gode. Na gode hajiya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum Ya jama'a assalam. kanti mai kagama. Sannu. Wani Madinatu. Sannu fa. An wuni lafiya? Lafiya kalau. An dawo lafiya? Lafiya kalau. Ya aka bawo mutanen Allah haji? duka lafiya. Ai ina can majalisa nake jin su na kowa suna ce min ai hajiya ta dawo. Ayya. Da ce ai wannan barin ya kasa akwai ba sai samu ne ya kamata ba ce na fara gaida ki haka. Ayya. Sai da ai dole ma ya bullo wai. Ayya. Mana. Ba damuwa to ga wannan ka dan yi amfani da ita. Wannan abun alheri Na haka. gode ba damuwa. A wannan Allah ubangiji ya sa gobe ma ki ji ma ki koma gata ma ki koma. Allah ya ce maka har ki sa kaman da su wani bulin da ni. Masha Allah. So na gode. Yawwa Allah ya bada lada. Yawwa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum. Hajjaji Hajjaji. San da zuwa fa. Hajjaji Hajjaji. Sanninki. An dawo lafiya. Lafiya kalau. Ya maka an dawo lafiya. Lafiya lau. Allah ya sa an yi karɓaɓɓiya. Amin amin na gode fa. Allah ya ce maka. Amin ke ma Kin ga ganki kin wannan ga yadda kika yi kyau. ƙara. Wallahi da kin canza shi. A hanni? Yi wallahi ma da ruwa. Na gode. Na gode Allah ya sa an yi karɓaɓɓiya. Amin na gode. Salamu alaikum. Hajiya. Kai. La ilaha illallah. Wallahi tallahi. Ashe ke ma kin da muke sabani wajen dawowa. Kana kina da dawowa. La yau kwana biyu. La ilaha illallah. To ai mu kin ga tafiya mu da yake jirgin yawo ne. Mu da yake mun je da wuri ko mun dawo da wuri. Duk dai ba mu more kallo ba da wasu. Haji ta cika. Inda nake ba taba ganin mutane irin wannan. Da yake ni da ma zuwa na uku ke ce kuka je da yawa. Ke ku Haji kin je wajen sauna. Ke faɗa da take kara ba. Ni na ma lissafa maka zuwan da nan kuwa. Gaskiya na je sosai. Da amma ni kan tambaye ka mana. Kin ga mutane? Ina mutumin da aka ce ya batan nan. Wane ne ya bata kuwa Hajjaju? Baka ji ana Malam Hanza ya bata. Malam Hanza ya bata baka ji ba? A ina kenan? A gurin dawafi. Hajjaju, me yake faɗa Baka ji ba? haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ake cewa labbaik Allahumma labbaik innal hamda. Malam Hanza ya bata. Dan isa ake so in mutum zai je aikin hajji ya tsaya nemi ilimi da wasu abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka ji ina ji ana Malam Hanza ya bata. Malam Hanza ya bata ka ce min kuma wani. Kam sai ka ce min baka ji ba. Kika ce kin je Saudiya ya fi so a irga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ake labbaik Allahumma labbaik wa ni'mata innal hamda ki dinga wani Malam Hanza wani ya bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Hajjaji da hajjin ki bata karbu ba. Billahi la ilaha illa huwa Hajjaji a'a baki karbu ba. Baki zan shiga cikin haji baki je haji inna lillahi ba haji kike ba haji je kike Hajjaji. Yanzu ni wa'azi ka zo ka A'a, ba ba wani magana hutun wa'azi bai ne. iya bane. Shi abkin dai shekara ki je Saudiya da wannan kuɗin da yake gwandama da yara kika dinga ba da sadaka wani waina da wasu abubuwan Za ka ta tambaye ka. Yaushe ka fara zuwa hajji? Na san ai kina gaba na sani ai na san kina gaba da ni na san kina gaba da ni. Ana Malam Hanza ta kai kana sanin wani lissafi. Labbaik Allahumma labbaik wa ni'mata innal hamda. Gaskiya Hajjaji. Yana ba gaishe ni ka zo ba. Ƙara mata. Ai magana ce Wani ana gaisuwa bane. Ya za ba ka aikin haji. wa'azi za ka min ko koya min za ka yi. To nawa ina zuwa? Kai yaushe ka fara To ai hajijiya kike je ba haji kike je ba hajijiya kike billahi la ilaha illa huwa hajijiya kike ba haji ba kina wani malam hanzo wani ya bata inna lillahi wa inna raji'un abinda ake labbaik Allahumma labbaik innal hamda wa ni'mata haji wallahi tallahi a daina ce miki hajiya wallahi tallahi ke ba hajiya ba kowa zai ce mu hajji an kai ba za ka ce gaskiya hajiya ke ba hajiya ba inna lillahi